Le peuple d'abord, le peuple toujours, le peuple d'abord, le peuple toujours, le Niger d'abord, le Niger toujours. Ranar Juma'a 4 ga watan Agusta shekara ta 2023 kungiyar ɗaliban jami'ar Abdu Mumuni Diyofo da ke babban birnin Yamai suka yi taron manema labarai a nan dandalin harabar Ahmadu Bubakar domin nuna goyon baya ga Majalisar Koli ta ceton ƙasa cewa da CNSP. Ita dai wannan kungiya ta nuna haɗin gwiwar ta ga 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya. Kana suka yi tar da Allah wadai ga dukkanin wani mataki na rashin imani da tausayi da kungiya mai kula da tattalin arzikin Afirka ta yamma ta ɗauka kan ƙasar Nijar cewa da yawo. Kana kungiyar ɗalibai ta yi tuni ga karnukan Faransa cewa da shugabannin yawo matasan ƙasar Nijar suna nan tsaye-tsayen daka koyaushe domin su kwato 'yancinsu daga mulkin mallaka. Har wa yau dai wannan kungiya ta ɗaliban jami'ar Abdu Mumuni da ke birnin Yamai sun yaba da goyon bayan da ƙasar Mali, Burkina Faso da Guinea suka ba ma ƙasar Nijar. Kana suna jinjina ma shugabannin mulkin soja da su tabbatar ma ƙasar Nijar da 'yancinta. Inda a ƙarshe bayan kammala jawabin da shugaban ɗaliban ya yi, ɗaliban sun gudanar da jerin gwano har zuwa kofar ma'aikata shari'a ta birnin Yamai domin nuna goyon baya ga al'ummar Nijar da suka fito a ranar 30 ga watan Julai da mayan kashedi ga kungiyar yawo game da matakin soja da ta ɗauka kan Nijar. Et nous vous appelons. Désormais, ils ont donné un ultimatum à notre pays, le Niger, pour dire que d'ici le samedi ou dimanche, ils vont intervenir. Quand même, ces forces de mal vont vouloir intervenir, il nous appartiendra de venir leur barricader la voie. Il est certes vrai que nous ne sommes pas armés, mais lorsque le peuple se tient debout, l'impérialisme tremble. Quand nous allons nous mettre dans les rues, personne ne viendra, quel que soit son armement, ne viendra attaquer l'État du Niger.